Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu wanda muke kawo tutorial yanda ake sarrafa kwamfuta a matakin farko. Yau cikin yardar Allah za mu nuna yanda ake deleting ɗin folder ta hanyar code a kwamfuta. Mene ne code? Code a kwamfuta shi ne za ka ɗauki folder daga wani guri zuwa wata folder. Shi code a kwamfuta ya sha bamban da delete, haka yana kama da copy a kwamfuta. Ta ina yake kama da copy? Misali in ka ɗauke shi daga wannan folder za ka sa shi cikin wata folder ne, ka ga kamar ka ɗauke shi daga nan ka kai shi can ne. Haka ba kamar delete ba, delete in ka deleting ka goge shi gaba ɗaya, shi kuma wannan sai dai kai moving nasa daga wannan folder zuwa wannan folder, shi ne code. Kai moving ɗin document naka daga wannan folder zuwa wannan folder, shi ne ka yi moving nasa kenan. Saɓanin delete wanda da ka yi deleting nasa kenan ya bar kowace folder. To yanzu ga yanda ake yin deleting ɗin folder ta hanyar code. Misali a folder da muka saba amfani da ita ce folder mai suna water, bari mu fito mana da ita fili haka. Ga ta. To bari in rubuta nan. To ga ta nan ta fito fili. Za mu ɗauke ta ta hanyar code. Ga shi. In ka yi right click, sai ka yi right click a jikin mouse naka, sai ka zo code, sai ka yi code nata. Ka ga ga nan ta yi dishi-dishi, ba kamar yadda take da ba, da hasken ta ba, kuma ba kamar sauran ba. Ta yi dishi-dishi. Sai ka zo ina kake so ka saka ta a cikin foldojinka da kake da su. To mu je folder mai suna boy mu saka ta. In muka zo folder mai suna boy, in ka zo sai ka yi paste, sai ka yi paste. An yi paste. To ka ga da aka yi posting ta ɓata. Amma kuma folder tana nan a cikin kwamfutar, ma'ana tana cikin wata folder ɗin mai suna boy. Saɓanin delete wanda in ka yi delete sai dai ta tafi cikin recycling bin, cikin dustbin kenan na kwamfuta, cikin kwandon shara na kwamfuta za ta tafi in delete ka yi. Shi kuma in code ka yi, sai dai kai code ka saka ta cikin wata folder ɗin ta daban. Wannan shi ne yadda ake deleting ta hanyar code na folder. Wannan shi ne kuma bambanci tsakanin delete da kuma code a folder a kwamfuta. Fatan wannan tutorial zai amfanar da mu. Allah ba mu sa'a, ba mu nasara. Insha Allahu a bidiyo ta gaba za mu kawo yanda ake copy na folder zuwa wata folder ɗin. Kuma za kuma a ga bambancin copy da code. Nan code aka yi. To a bidiyo ta gaba za mu kawo yanda ake copy kuma na folder. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.